An gano muhimman abubuwa har guda 10 tsakanin mawakan da suke kare Abdurrahman Chani, shugaban mulkin soja na ƙasar Nijar, daga duk wasu waƙoƙi da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara yake masa, da manufar cewa zai fahimtar da 'yan Nijar irin zamba da cin zalin da shugaban na mulkin soja ya yi wa ƙasar Nijar, kamar yadda shi Rararan ya ambata. Muna ɗauki da cikakken bayani akan wannan binciken da aka yi, har aka gano muhimman abubuwa guda 10 tsakanin mawakan ƙasar Nijar da kuma mawakan Najeriya, ciki har da shahararren mawakin Dauda Kahutu Rarara da kuma kosan waka. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, to a lokacin da shahararren mawakin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya baiwa shugaban mulkin sojan Nijar wato Abdurrahman Chani wa'adin kwana 20 da ya sauka ya kuma mayar da bazon ko kuma ya shirya zaɓe ko kuma ya masa waka tara. Tun a lokacin mawakan Nijar suka ɗarmi aniyar duk lokacin da ya yi wa shugaban na mulkin soja waka ta suka wadda agunsa take kiranye ga 'yan Nijar, to su ma za su mayar masa da martani. Har ma shahararren mawakin na Nijar ya sha alwashin cewa zai masa waka 19 in dai har ya yi waka tara. To fa haka wasar ta ci gaba, domin kuwa shahararren mawakin cikar wa'adin ke da wuya ya saki wakarsa mai suka ga shugaban mulkin soja na Nijar, kuma da manufar cewa tana yin kira ne ga 'yan Nijar domin su dawo hankalinsu. Su ma mawakan na Nijar da dama sun rera waƙoƙi domin raddi, amma fa sai waƙoƙin nasu suka zama sun yi batan dabo akan wakar shahararren Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaki a Najeriya, kasancewar harsunansu da kuma waƙoƙin ba su yi ƙaurin suna ba kamar irin yadda sa mawaƙin Rarara ta yi ƙaurin suna, sai ya kasance raddin da ya wani alfanu ba. Kwatsam sai aka samu kosan waka wanda yake a Najeriya ya wa Dauda Kahutu Rarara raddi a dukkanin waƙoƙin da yawa Abdurrahman Chani har guda 2, wanda murya ta kosan waka ta ɗarmi aniyar wato mayar da martani na hakika ga mawaƙin da Dauda Kahutu Rarara. Binciken ya tabbatar da cewa kosan waka ya samu kashi 50 cikin 100 na nasara ta bangaren mayar ma Rararan da martani. Duk da yake mawakan Nijar ɗin magana ta gaskiya akan waɗanda suka yi binciken sun ce martanin nasu bai zauna ba, domin kuwa sun yi amfani da wasu kalamai na zagi da kuma ambacin iyaye da kazafi, wanda suka ce ba a martani da ƙarya, in har za ka yi martani ka yi shi da zahirin gaskiya abin da ya kasance. Shi kuwa kosan waka lokacin da ya yi wa mawakin na Najeriya Dauda Kahutu Rarara raddi, ya yi raddin ne a cikin hikima, ya kuma ambaci wato hujjoji masu ƙarfi ba tare da ƙage ba ko kuma ƙazafi ko ƙarya. Da wannan ne aka gano cewa mawakin kosan waka shine ya samu kaso 50 cikin 100 na mayar ma wato Dauda Kahutu Rarara raddi akan waƙoƙin da yawa Abdurrahman Chani. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na subscribe sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.